ba duk lokacin da aka ce an kafa doka shikenan wanda ya saba ga hukunci a'a a ilmantar da mutane a yi musu bayanin amfanin abu da illar rashin yi ko amfanin rashin yi da illar yi a karantar da su a ba su lokaci amma kawai daga cewa a sa face mask wanda bai sa ba 20,000 kana tafiya a mota ma za a tare ka ko ba ku gani ba a Kaduna fasinja ma sai ya sa in baka sa ba 20,000 in babu wata 6 ni da yanzu na fita daga Maiduguri zuwa Damaturu ina tunanin zan fita da raina ne za a yi kidnapping ne za a kashe ne za a yi waye ne wannan abun ba a gyara mun ba ana ce za a ci tara na abun hanci wanda in ban sa ba ni ne zan cutu me yasa aka mai da mutane ba su san abin da suke bane face mask don lafiyar mu ne a karantar da mu yana da kyau in kana da cuta karka sa wanda bai da shi ko in baka da shi kuma kar mai shi ya sa maka wannan karantarwa yana da kyau amma shi face mask din kansa ai an kayyade lokacin sa shi sai lokacin da kake cikin jama'a akwai taro akwai cinkoso ko a cikin daki ko a cikin office kuna meeting cinkoso dai yadda za ku exchange numfashi anan ne zaka sa in mai cuta ne kar ya sa maka cutan ma corona yanzu mutanen da suke sawa ai da sun ji ne suka dauka ba da tirsasawa bane yanzu a majalisin nan wanda yake da bai da face mask ko a aljihunsa ko a gidansa amma bai sa a fuskansa yanzu ba ba su da yawa wani a cikin motarsa wani a ofishinsa wani a gidansa to a ilmantar da mutane amfanin a ba su dama kuma in ana so a dauki mataki a dauki mataki akan abin da ya dama mutane mutane su ga cewa da gaske ake amma garuruwan mu hanyoyin mu ba lafiya a cikin tafiya kowa yana tsorace tsakanin Kaduna zuwa Abuja a tsorace ake Kano zuwa Zamfara a tsorace ake Maiduguri da Maturu a tsorace ake Maiduguri Manguno a tsorace ake kullun a ce an ɗebe an zubar an kashe an kwace ga farashin hawa abubuwa suna tashi ba iyaka mutum ya rasa maya zai yi sayayya ma in ka je wannan abun yau ya karu 2,000 wannan yau an kara 3,000 wannan an kara akwai wani abun da 2,300 ne ko 500 yanzu ya je 9,000 akwai mara lafiya da muka kai Kano muka tura Kano suka je aka bada bill na magani da aikin da za a yi kusan miliyan 1 da wani abu da na kira likitan ni ina tambaya ko za mu samu sauki yake cewa malam kafin a zo fa a kara kamar 2,200 zuwa 3 akan bill din da aka yi wai wasu magungunan a wasu abubuwa an rubuta naira 2,500 yanzu ya kai 3,500 wannan abu haka ake tafiya yanzu kafin in zo nan wata ta kira ni yatta ta yi hatsari ta kakkare an gyara bayu ba an ce sai an je Kano nace wallahi ni ma ga kusan miliyan 2 a gabana ban san ya zan yi ba irin waɗannan damuwa ya kamata alu a kasance tare da mutane a cikin damuwarsu ta hakika kafin a zo a ce za a hukunta su akan abin da suka yi ba daidai ba Umar radiyallahu anhu ba ya dauke hukuncin sata ba shekarar da aka samu yunwa a Madina yace kar a hukunta mutane don sun yi satan abinci saboda don yunwa suke yi yau da yawa ana sata don yunwa yau mutane za su je anguwa yau ba asabar bane yawanci ana aure wallahi wani zai fita a gidansa ba wai don an gayyace shi biki bane ina zai tadda akwai biki ya ci abinci wannan shi zai fita shi a gidansa saboda haka akwai buƙatar idan za a yi doka a dubi mutane ne fa a ƙasa din nan mutane ne fa a bar ganin na waje don yawanci abubuwan da ake ɗora mana ganin na waje ne yasa ake ɗora mana kar a gansu
in za a gansu ba za a yi mana mai dadin ba. Allah ya ji kan General Abacha. Amin. Na'am.